ka ina irinka Ja'oji, dubu jiran mutum da ya kace kaji zakka Ja'oji, ya dan ka hutu na yi maka tamburanka Ja'oji, ta rauni ko kuwa a rasa mai shirinka Ja'oji, nauyin hagun da daman duka kai ka dauka Ja'oji, mu je zuwa ka dawo mun nada ka Ja'oji, dubunawa ta abin yabawa Ja'oji, ita Kano tana alfahari da nawa Ja'oji, ta gaban matasa makular kurewa Ja'oji, idan dole za ka bar na aka ka ɗauki nawa Ja'oji, ga mai kahon karo masu abin karawa Ja'oji, garwashin wuta masu wuyar tabawa Ja'oji, ita kasuwa da daɗi da abin kasawa da amana kashe yi bangon kudu har arewa Ja'oji, na unguwar gini a rasa mai musawa na bari na baba gandu da ku zan rikewa Ja'oji, sannan na murtala da sallacen arewa kuma gashi dan gidan ga wani jinjinawa Ja'oji, ban gidan muhammadu gobar kurewa Ja'oji, kuma shawarar mubarak ya muke kwarewa na sirrike nan tarauni na nan ina sirkwala amin an kawa inkiya da ja'oji ja'oji na tere magar da matsayayye a gurin matasa farin cikin mata saboda ina irin ka ja'oji ja'oji inda fadi zan kira azla gwani buwayi mai yau da gobe shi yadda ya so yake yi a cikin yi rakumi jalla ya yau majayi Allah ka taimaka wa raba gardaman mu ja'oji ja'oji a daban dubin salati kun dan amina mun zo majingina da uban sunana Muradi sahabban sadakan fi kauna da Allah haɗa da malam Nasir na baba ja'oji ja'oji a dubu jiran mutum da ya ku faɗa da gaske ja'oji malami mai take yanke na san zuwa da kaiwar haka ya fi aike raba gardaman mu kai za mu bi mu dukan mu ja'oji ja'oji da mai kama ake bota na fahimki an yi sheka ja'oji da an yi sati ga masu rambunan alkalamin rubutu mun yaba wa aran mamu dukan mu ja'oji ja'oji da ina wani da kwanan ku jihar kanan mu tarauni gashi alkhairi ya ishe mu sinasir bala aminu yana bangaren mu motar kwarai da ka hauta da ka sani akwai inji na gode kashen bukun kashi nasir kafuwarsa yanzu ka zamo alfaharin matasa idan kun fahimta ga inda batu ya dosa tarauni dai kano babu kamar irinsa ja'oji APC ka tambira na kan zaki sai a taru idan mahasada aka ta uban zageru sai a jam'iyyar mu APC mun ka taru kai ne kake rabon kairi jam'iyyar mu ta yi
mu da yan kayan na yi sai dai ka yi hatara. Taro na waje zuwa. Dan yawa ya har zuwa ya so an kawo ɗan kira. Nasir Bala. Nasir gwanin kwarai ku zo babu takaddama. Ka zama raba gardama. APC. Malam Nasir Bala da an ganka da an gama. Kamar gamsu da unguwar gini na shi daban yake. Ka zama raba gardama. Nan mun ka fahimci dan matasan